Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Ka danna alamar subscribing domin kasancewa da mu dan uwa. Ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shirye. Assalamu wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, suna na Sayyada Sadiya Haruna. Don Allah, na gaji da zama haka. Ina son don Allah wanda yana neman mata ya taimaka min. Ina so in yi aure. It's not a bad thing, but you people will carry it. Hey, Sadiya tana neman miji. Sadiya tana neman miji. Is it a bad thing? Dan na ce ina neman miji. To balanta ne ban ce ba. Dan Allah kar a fassara. Ci gaba da bibiya mu kana ku danna subscribing. Ban ce ina neman miji ba. Yan YouTube idan za ku ɗauka bidiyo ɗina ku dinga min adalci. Ku dinga min adalci, okay? Dan Allah ku dinga min adalci. Zagi ka aida da zagi yana kashe mutum, koko da kalmomi mara kyau na kashe mutum. Ni da na daɗe da mutuwa, koko da yana cire cuta a jikin mutum, da na daɗe da cutar.